Kana da labarin cewar rubutu online da aka fara yi shi ya tabarbara mana kasuwanci? Saboda lafaran wannan counseling da nake duk mata da ta zo wurinmu da matsala ko miji da albarka annabi Allah ya sa mana hannu dan shi ya aminta muke yi ana samun ci gaba. A to rubuta yanan gizo disadvantage din ya fi advantage din yawa. Na faɗa saboda abun ba a yin shi da tsari. Ni yanzu kaga ina son koma rubutu na yanar gizo. Akwai wanda kuma su zaman kansu suke rubutun su suke anyhow su yi shi yanda ransu yake so. Su shuka batsansu sai abin da za su sake shi ba ma wanda ya isa ya ce musu dambe don ba sa kungiya. Ka san komai a kungiya ce haka kawai ni dan na ga wata rubutu in ce baki sa ba ni da wannan wurin ba. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka wato fagen taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin fina-finan Hausa tun daga kan jarumai masu shiryawa masu ba da umarni da dukkanin masu riba da tsaki a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sunana Zubairu Balannaji. Ni zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. A yau na samu gayyato muku wata fitacciya hanshakiya gawurtacciyar marubuciya wacce na san za ku so jin bayanai daga gare ta, wato Haj.Umma Suleiman Sha'ibu yan awaki Aunty baby. To masu sauraro barkanmu da wannan lokaci ne muku fatan alheri. Haj.Umma, a baya an yi lokacin da kika yi tashe sosai kika yi shuhura, kusan za a iya cewa a zamanin da kika yi tashen ki ma babu wata marubuciya da ta kai ki tashe da kuma yawan samun kuɗi da ɗaukaka. Daga baya sai aka ji ki ɗin baki babu littafi. Me ya faru? To alhamdulillah ta ɓangaren rubutu ba abin da za mu ce sai masha Allahu la quwwata illa billah. Mu ba abin da za mu ce da rubutu, mun yi rubutu. Mun rubutu kuma mun ji daɗin mu rubutu kuma mun mori rubutu. Mun shiga rubutu ba don mu samu komai ba sai don mu faɗakar da al'umma zamantakewa domin a samu nagartacciyar al'umma a gidajen auratayya, domin mu kawo irin abubuwan da suke faruwa ta ɓangaren tarbiyyar yaranmu, shaye-shaye da tallace-tallace, sannan ita kanta da tarbiyyar. Mun shiga ne domin mu ba da gudunmawa don Allah ba don mu samu wani ba. Da Allah ya muna da rabo kuma sai duk muka da tsuntsu biyu ake cewa ko menene sai aka yi rubutun saƙon ya isa jama'a suka karɓa kuma aka samu abin da ake bukata masha Allah. Me ya faru aka ji ki duk ba a ganin sababbin littattafan ki, tsofaffin naki ma idan an nema a kasuwa ba a samu? Ai ka san kayana kaman waiwana suke wawashe su ake yanzu idan ana hira da marubuta kowa zai faɗa ga kantawaye da aka yi marigami. Ni ban san kantawaye a hanyar rubutu ba, na ce da kafar dawa muka shige shi. Mun yi rubutu ne mun rubutu har mun wannan. To ka san yanayin rayuwa da canjin zamani, tun kafin ma kasuwar littafin ta dumping ta koma ƙasa, mu kuma ci gaba yake ta zuwa har muka fara shiga irin yanayin da ba ma mu da lokacin kanmu da mu zauna mu rubutun saboda sagogi sun fara yawa ga girma ya fara zuwa. Shi ne dalilin da ya sa amma kuma yanzu na da sababbin littattafai wajen guda 3 da nake rubuta a laptop ɗina, amma rashin lokaci ne yasa aka ji ni shiru ba wani abu ba. Yaushe makarantanki za su sa idan ganin sababbin littattafan naki da kike magana? Sai da kasuwar littafi ta gyaru, saboda ni da ban san wuyan littafi ba, yanzu kuma ba zan shigo ba. Allah ya min gyaɗar dogo, mun yi ka zo ka zuba dashi a bankin asara. Saboda haka gaskiya sai sanda kasuwa ta gyaru, dan yanzu ba kasuwar littafi ta mutu. Sababbin marubuta wanda suke shigowa masu har da 'yan kasuwa macuta sun kashe ta. Masu kallon mu za su iya cewa kamar manufarki ta saukar daga layin da kika faɗa a farko. A baya kin ce kin shigo don ki bada gudunmawa, yanzu kuma kin ce ba za ki iya buga littafi ba saboda halin da kasuwa take ciki. Dole in faɗa haka. Ai jari zan zuba ko? Kuɗi zan zuba 100,000, kuɗi na zan ɗiba in zuba in buga littafi. Idan na sa 300,000 a lalace na buga littafi, a ƙaddamin nan da ake ciki ba lallai ne 50,000 ta dawo ba. Kaga ai ba da zan buga littafi kuɗi na ya dawo
ko ba komai na idan da sakon kuma uwar kuɗi na ta da ni na san nesa da katin jariya. Amma haka kawai in buga littafi in zo kuɗi ba su da ba to me ne yake nan? A ina ai ba zan iya ba, shine kawai dalili, ba wai riba nake nema ko wani kuɗi ba. Ai mu alhamdulillah duk wani mataki da ake so a taka ba ta bangaren littafi ma muna da hanyoyin samu da yawa, don haka ba za mu ce mun ta'allaka akan littafi ba. Amma ka san za ka yi jari, ka sa jarin 10,000, ka sa 10,000, ka zo ka samu naira 1,000, 9,000 ta tafi, to kaga ai ba wanda zai dai wani. Shine kawai abin da nake nufi. Ana ta magana kasuwa ta mutu. Da ke da 'yan uwanki marubuta, wani irin mataki kuka ɗauka, ko in ce kuke ɗauka, ko kuma ba ku yi yunƙurin komai ba akan kasuwar littafin? Tun kafin kasuwar ma ta taɓarɓare ta littafin, da muka ga 'yan kasuwar sun ɗan fara delay ɗin ba da kuɗi. Tunda mu da lokacin da muke rubutu, ai mun kai kaya kafin sati za a kira mu a ce ga kuɗin, ko kuma a ce an sai da rabi ga kuɗin rabi sauran rabi. Da muka ga kamar za a fara wasanni, ana fa biya a lokacin, ba a biya ba. Amma sai muka fara maganganu, muka fara mitin, ana zama da su ya ake so a lalata kasuwan nan. Har ta zo ma kuma muka fara rubutu a jaridu, aka ringa mitin, aka sa 'yan kwamiti na zagayawa su duba kaya. Saboda haka mun yi iyayenmu, daga ƙarshe kuma sai abin ya zo duk ya lalace. Aka zo wannan ya ce, aka zo aka yi gobara, da wata gobara ma da aka yi ta littattafan, wallahi da kayan mutum a ƙasa ba. Kaya suna fito, amma idan shago ɗaya ya ƙare sai mutum ya ce duka kayan kowa ya ƙone. Sannan wasu 'yan kasuwar za a je a duba a ga ba kayan sun kare, amma ka ce masa kuɗi sai ya ce wai kayan bai kawo su gurin ba kayan. An samu matsaloli da yawa, mun yi iyayen mu har abin yanzu ya fi karfin mu, kamar sun haɗa baki lokaci guda 'yan kasuwa suka zama wani iri. Akwai kwamitin mu gudu tare da aka taɓa kafawa, wanda ina kyautata zata kina ma cikin shugabannin kwamitin. Muna cikin kwamitin. To amma kun fara, an yi wani yunkuri da aka haɗa marubutan Hausa gaba ɗaya na Najeriya da wasu sassa ma, akwai marubutan Nijar wakilansu da aka zauna da 'yan kasuwa, ina jin ba 'yan kasuwa, aka ce za a yaƙi yadda 'yan kasuwa suke tafiyar da kasuwancinsu domin a ka gyara. Amma lokaci ɗaya kawai sai aka abin ne kamar tashin gishirin Andres, abin ya lafa. Za a iya cewa marubuta kamar kun zama kyandara kenan, kullum cikin laluban matsalolin wasu kuke, amma ku ba kwa iya magance naku, ko da kun yi gangami ko wani yunkuri. Ba a iya magance ne, ba a yi ba. Abin da isa aka yi wannan kwamitin na mu gudu tare mu tsira tare, saboda Kano ita ce boda. Kano ita ce bodar kasuwanci. Inda aka ce arewacin Najeriya Kano za a kira. Hatta marubutan Nijar ɗin in sun buga littafin nan Kano suke kawo ba. Bayan da za a yi kana Nijar ko Kaduna ko Katsina kace za ka buga littafi ka sai da shi a Katsina ko a Nijar ko a Sokoto ko a Zamfara ko a Kaduna ka ce wai ba za ka kalli littafin Kano ba zai siyi ba. To tunda da marubutan can kuma da kungiyoyinsu na garuruwansu na marubuta da shugabanninsu, kaga dole tunda kuma kasuwa ta haɗa mu gaba ɗaya kowa ya kai kayansa. Shine wannan dalilin yin kwamitin nan mu gudu tare, muka zo muka tsaya, aka je aka fara maganganu da 'yan kasuwa a biya ɗauko. To amma bayan da ba a ba matakin da ba a bayan da ba a da su ba, su 'yan kasuwa su ne suka tsaya suka jajirce suka daina ba da kuɗin. Ai matakin shari'a aka ce za a ɗauka. Ban katse ki ba, amma daga baya an sake wani kwamiti lokacin da kasuwar ta fara taɓarɓarewa, wanda ya haɗa da 'yan kasuwar wanda aka sa ma suna kasuwar littafi, duk kina ciki. Abin shi ma bai yi yunkurin, bai yi wani tasiri ba. Abin da nake so ka fahimta, kaga su gidan dabino, su Bala Anas, irin su mu haka, mu da muke ma yara ne a kansu, su iyayen gidajen mu ne marubuta. Inda mu mun fara rubutu a fanin su daga dai shekara 20 da an kai muna kuma kusan 30 muna rubutu. Amma tun muna yara muke karanta littafan su Balaraba Ramar, su gidan dabino. To da su manyan da kuma mu da muka dan taso a bayan nasu, an yi kwamiti, an zauna, an yi magana, an yi wallahi a lokacin dukkan mu 'yan kwamitin ba ta rubutu mu muke ba. Don mu rubutu ba abin da bai mana, bai mana riga, ya mana wando. Kuma a lokacin fa kwamitin mun sako da wanda a lokacin suna da kaya a kasuwa. Ai hanni ina da kaya a kasuwa. Ni kana ina kana da yawa da suka narki wanda aka ce ma babu su. Amma ni ba na sa shi a lissafi, ba ma na waiwaye shi. Saboda na san ni abin da rubutun yayi min. Shi yasa na ce ban taba wannan ba. An yi iyayi ne, an yi iyayi ne. Kuma fa ka tsaya ka ji fa. Su ma 'yan kasuwa a lokacin da nasu faɓasa da nasu dalilin. Kana da labarin cewar rubutu online da aka fara yi shi ya taɓarɓara mana kasuwanci? Ana sai da kayan a hana, sannan kuma sai aka yi wata kun suka fara rubutu online. In suka sai suka kai a WhatsApp, sai sake shi a Facebook, sai a yi group a ce ka shiga ka biya kuɗi. Sai ku je su ringa sake littafi kana karantawa. Gaba ɗaya mutane sai suka yi wannan. Idan na ɗauki littafin nan da aka ruba aka yi ta WhatsApp guda ɗaya,
na siye shi naira 500 aka turo min to ni fa na dama da zan tura mutane 1000. Wannan hujjar ce ta sa kuma rubutun gaba ɗaya sai ya mutu gaba ɗaya. Muna kan gyaran sai su kuma online writers suka shigo sai suka dankwafe bayan da zamu no way out. Yaya kike kallon marubutan yanar gizo? A to marubutan yanar gizo disadvantage din siya fa advantage din siyawa. Na faɗa saboda abun ba a yin shi da tsari. Ni yanzu kaga ina son in koma rubutu na yanar gizo amma mai kyau mai tushe wanda zan yi blog ɗina, ina saka rubutu na Google za su rinka kwashen kuɗi na wanda baka isa ka cire link ka ba wani ya karanta ba. Ai idan zaka sha giya ka sha ta 1000. Tsofaffin littattafai na da zan hada zan yi su duk mai so amma ina daga zaune zan ringa jin dulin alati bayan da za a yi ka sha wuya wani ya shanye maka daɗin. Kina cikin wanda suke kallon marubutan yanar gizo a matsayin ba marubuta ba kenan? A'a, ai duk wanda ya rubutu marubuci ne ko layi da ya ka rubuta in dai kirkira ce. Me rubutun kirkira? Ai rubutu ne amma rubutunsu baya tsari, baya tasiri. Ka gane? Sannan yawancin rubutun da suke akwai sakin harshe da kauce hanya. Wanda mu lokacin da muka rubutu ka san akwai kwamiti, akwai lokacin da hatta bangon littafi mu sa hoton Indiya fara mai ido mai kyau mai gashi har gadon baya saboda sha'awa ne hana mu aka ce sai dai mu biya kuɗi a yi mana zane mu fito da al'adarmu. An yi gyara shine amfanin ƙungiyoyinmu to su suna da shi amma wani littafin in ka fara yanzu akwai wani littafi da aka ba da labari ko me wannan littafin online ne ba ɗa mai tarbiyyar zai karanta wannan littafin. An ce ba tsace zunzurutun ta to irin wa'annan abubuwan amma akwai marubuta online sai suna rubutun su online suna yi don Allah kuma suna yi dan su faɗakar. To amma na ganin rashin sanin ciwon kai ne zaka buɗe group ka ce a baka 500 ka saki littafi bayan baka sa wani mukulli da zai kulle littafin nan naka na ciki ne kadai zai karanta littafin nan ya bar shi a gurin ba. To wannan rashin azanci ne ba su san rubutu ba. Kin yi magana akan marubutan batsa a matsayinku na iyaye a harkar rubuce-rubucen Hausa wanda kusan kowa yana ganin kimar ku da mutuncin ku. Shin kun taɓa wani yunƙuri domin dakatar da marubutan batsa ko kuma domin ɗaukar mataki a kansu? To mu rubutu na littafi inda na littafi ne kai ka sani ba yunƙurin da ba a yi ba akan rubutun batsa saboda an mana censored board show yanzu duka su sirrin na musulmi duka ba inda ban kai ba ina takarduna ko yanzu na ɗauko su zan gani na hukumar tace fina-finai da ɗabi wanda aka yi muna kaiwa sannan a ƙungiyoyin mu an ce rubutu da batsa har da ɗan ƙungiya ake in yi batsa amma da suke kara ba mu san karkashin wasu kaba ina ruwan mu da su misali in dai ba tsar kai tunda ba sa cikin ana musu kamar ai ana cewa ku ana magana in za a yi magana marubuta kai ana magana gaskiya duk wanda ya san abin da zai ke ana cewa marubuta har taro zamu suna zuwa mana ka gane kuma su ma akwai ya ga maka akai nagari tunda su ma yanzu sun yi kungiyoyin su suna tare kansu akwai wani gari wanda member cikin su online din ce rubutu su ma yanzu suna daukar mataki ai su ma suna gyarawa akwai wanda kuma su zaman kansu suke rubutun su suke anyhow su yi shi yanda ransu yake so su shuka ba tsarsa sai abin da za su sake shi ba ma wanda ya isa ya ce musu dan bidan ba sa kungiya ka san komai a kungiya ce haka kawai ni dan naga wata rubutu in ce baki sai ba ni da wannan hurumin sai mutum yana karkashin ka yana kungiyar ka tunda akwai doka a cikin kungiya. Mu koma batun counseling and consultation da yake yi wato wayar da kan mata akan rayuwar aure da zamantakewa da yadda za su gyara kansu. Ta yaya kika fara wannan al'amari? Alhamdulillah akwai cibiya ta Aunty Baby Women Counseling and Consultation. Cibiya ce ta wayar da kan matan aure mai musu counseling and consultation. Kafin na fara da na fara abinda isa saboda yanzu idan aka zo min na zo sulhun aure idan mata 20 suka zo to fa wannan matsalar fa ba ita ce matsalar su ba. Batte mun san da zuwa. Rage kuɗin ce fa ne yake ko yana chatin ko me ba wannan bace. Personal life ɗinsa ta aure ta ɓangaren shimfiɗa ita ce ba a samun gamsuwa da mu'amala mai kyau shi yasa muke wannan counseling and consultation ɗin wanda ba ni abu ya kawo irin ciwon nan da ya yawa nan yanzu na ciwon sanyi infection duk shi ya katutu namiji ya zo ya buƙaci matarsa ya biya buƙata amma ya tashi raya mace bai sami yadda yake so wata mara daɗi da kaikayi zai fara mace ta yi bata sami sai a fara tsaron juna a fara jin haushin juna to shine duk ƙanƙantar laifi idan ɗaya ya sai a fara jin haushi a ce an yi laifi bayan ba nan ne ummul aba'isin laifin ba idan da an samu biyan bukata da nutsuwa da jin daɗi a wannan bangaren to laifin ma ba za a gan shi ba to shi yasa muke wannan muke samina duk shekara
tun muna yi wata 4 muka koma rabin shekara muke a Mambaya House wanda kai ka sani idan muka yi mace 3,000 sai ta je Mambaya House ta danye mana yanzu ma muna neman inda za mu samu wani gun don wayar da kan mata saboda ni ban san ma wani hall da zai mana ba an ce mu je Indo to amma Mambaya in mun yi ta hawwaje mata cika suke kuma mazajen su kawo su saboda lafaran wannan counseling da nake duk mata da ta zo wurin mu da matsala ko miji da albarka annabi Allah ya sa mana hannu dan shi ya aminta muke yi ana samun ci gaba ana samun waraka ana samun daidaito ana samun zaman lafiya a cikin ma'aurata kuma abin da ya kankashe wannan cibiya dai asali rubutu ne tun da ne littafi na sirrin mu na zamantakewa inda mace za ta koya miji tafiya yadda za a koya mace tafiya ta gaban miji magana kallo na gaban miji kwanciya irin shagwaba da sauransu aka koya mata girki aka hana mace zuwa gurin boka ko malam sai dai addu'a ki yi addu'a da kanki ki kaza to tun daga lokacin sai jama'a kuma sai na ce to da yawo ka je ka sai maganin mata ko wani magani baka san me za a kwaba maka mace zo ta lalace wata mata ka zo kusa da ita ka ji karni sai na ce ka haɗa kaza ka haɗa ganyayyaki daga Allah haɗa kaza ki daka da tsaftar da wanke hannu da yanda zaki haɗa da kaza ki samu ni'imar jikinki ki kauda ciwon jikinki zauna lafiya da mijinki to daga wannan sai matan su ringa kiran mu ba su samu haɗin kaza ba don gaskiya na haɗin a Kano ma ba za a samu wani sai an kawo sai daga Niger wani sai daga Kamaru wannan hujja ta sa mata suka riga insisting ina ana kowa ya kira dan Allah ki daga wannan sai muka fara da kaɗan muna counseling and consultation kuma muna sai shine consultation din shine ba da maganin da siyarwa da haka kuma har Allah ya karba abun kuma ya je inda ba a azata ba abin da za mu ce sai alhamdulillah. Kin yi magana seminar da kike shiryawa to amma a baya na san lokacin da yake shirya seminar akai yanzu kin lafa na daina jin ki an daina jin muryarki a seminar shin daina zuwa aka yi ko kuma ƙari miki ta me ya faru? Seminar idan na yi ta da ina yin ta wata 4 bayan farawa ta idan ne wata 4 mace 1,000 da yan kai za ta zo kuma kuɗin shiga naira 500 ka kirga mun kaga nawa ake samu inda muna kama hall muna dan bada drinks da sauransu to kuma zan sai da magani a gurin idan zan samu miliyan 1 ko miliyan 1.5 idan ne sai muna wata 4 idan na kai ta wata 6 to zan samu miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 to idan na ki sai na gane wani abu zamoyin da na ja lokacin seminar bamba zamoyin da jama'a suka kahu ta gundare su muna gayyato manyan malamai wasu daga Hizba da manyan malamai na Kano wata ma duk girman ta sai ta gama shekara 40 ta sa kanaran mata kaya wando da riga ta dan suke saboda komai mata ne cameraman mata ne a gurin ta zo ta dan yi juyi in miji ya zo yanda za a yi masa sanda zuwa yanda za a yi kaza tana ana kareraya ana kallo ana me ana ihu ana shewa magana miji ya kike mar sai a kira dosoruwa mu shirya karamar drama a gurin wannan tana biyayya wannan ba ta yi ga achieving daga ƙarshe yadda ta karewa waccan ga wannan ita kuma alherin da ta samu irin haka idan muka gama mata da yawa sai su wannan idan nayi semina wallahi sai in sati biyu maza su nemi alashi albarka duk matar da ta koma sai mijinta ya ga kamar an canjo ta to ka gane to sai naga kawai ni da ringa raba hankali kuma ni kuma kaga abubuwa suna ƙara min yawa sai an ringa ma semina na ta shekara ma an fara dan Allah yanzu akan asara na aiki ni kuma ba zan yi semina da damuna ba lokaci ya juya ka gani sai daminar ta fita saboda yan garuruwa suna zuwa dukkan Najeriya wasu har daga su Abuja zuwa min seminar nan aiki to shi yasa bana nake janta bata shekara daya ba jama'a dama su huta su yi tanadi a kimtsa sai mu zo kuma a kwatalle a cashi a yi addu'a ai komai kuma mu ba su addu'o'in da za su zauna lafiya da tarbiyyar yara yanzu mun fara shigowa da yan mata ciki wanda za a yi aure inda an samu kirana za ki zo gun seminar nan akwai batun kungiyar ku ko ce tsoho kungiyar ku ta mace mutum ta mata marubuta zalla wacce ta mutu a yanzu ba a jin muryarta me ya kashe ta ai ku maza dama kuna ja da wannan kungiyar ka ce tsohuwar kungiya ka ce ta mutu kungiyar mace mutum me ya same ta muna nan daram za ka gan mu kan mu a haɗe ke wallahi azim ko ɗazumu escorts mun sha magana muna aikin Allah abubuwa ne duk da ita kasan manyan mata aka haɗa a wannan kungiya kowace tana da abubuwan yin ta bayan rubutu personal saboda haka wani aikin ma muna zuwa miki sai update ne da ba ma sakawa kamar yadda muke sa da kungiya sai kaza ta wallahi ana tare kungiya tai kaza mun kungiya registrar muna da register mu yawa saboda haka ba mu da problem kungiyar mu tana nan daren dam in ko kungiyar mu ta mutu to taka ma ya take da suna wannan yar jaririya kungiyar taka na mata sunan kungiyar nan taka to ita ce a mace dan kai yanzu gashi yanta taso amma ita ma ba musun take ba ka ga masu kallon saboda haka ai ba mu da muna tattaunawa da
Haj.Umma Suleiman 'yan awaki, Aunty Baby, fitacciyar marubuciya kuma shahararriya, duk da dai shi hirar tamu ta taho gangara. A baya kin taɓa yunƙurin fara shirya fim wanda hakkin shirya fim ɗin kanki. Amma kwatsam sai aka ji fim ɗin ma bana tunanin ya fita. Ya fita. Fim ɗin mu ya fita har mun kai shi kasuwa wani dare sunan fim ɗin Yakubu wannan na Sanjanjan. Yakubu Muhammad da Nafisa Abdullahi. A manyan producers da Adam Zango. Manyan artists. Manyan artists muka ɗauka. Wanda mun biya su yanda ya kama a lokacin kuɗi na muka biya muka tanan Adam Zango ta kana ya zo mana da Kaduna muka yi fim ɗin mu. Muka yi komai fim ya fita ya je kasuwa kuma kuɗi sun dawo ko ba riba. Ba abin da za mu ce alhamdulillah. To amma abin da isa na janye baya daga fim saboda fim sai kana da tsayayye. Location ɗin nan na gaba da lokaci a gidana za a yi girki. A ɗauka a mota in je in kai musu location irin a ba su abinci kuma sannan da su neman location ɗin abubuwa da wuya gaskiya ni a guri na fim ɗin da na yi ba riba ka gane kuɗi na sun dadan na sha wuya ni ba na son ya kai min yawa ni mace ce sai kawai na koma ba tunda kana da abubuwan yi da yawa sai ka haƙura sai ka koma wani yin abu a yanzu za a iya cewa kin yi ban kwana da harkar shirya fina-finai irin wannan ba amma ina nan zan fara na YouTube channel insha Allah akwai fina-finai wanda kai za ka yi jagorin tunda dama kai kana ciki kai zan yi na YouTube channel amma akan auratayya da zamantakewa na mu ringa wani programs insha Allah batun foundation ƙungiyar ki ta tallafa mabukata da marayu Women and Children Dream Foundation cibiyar tallafa mabukata da marayu da mata da yara da aikin Allah wannan ƙungiya ita ma littafin ne ya kankashe ta abin da ya sanar ce littafi ne ya kankashe ta mun saka mace ki gyara jiki ki kwalliya sai ta kiranta ce ni mijina bai taba sai min turaren wanka ba ni wallahi to bai bani abinci na ci na koshi ba ta yaya za a samu abin da zan gyara jiki bai san sabulun wanka ba bai san oman wanki ba to kaga problem ne wata mata ta zo tana rusa maka iko tana neman abinci ina dan taba koyarwa ni malaman makaranta ce ta gwamnati sai ne wani abu sai nake cewa nace bari in yi wata uku sadaukar da albashi na sai na sadaukar da shi wata uku sai mu zuba abinci shinkafa dan kwano biyu haka taliya kwaya uku sai muke rabawa daga nan mabukata da suka gane sai gidana abin da har sai ya fi karfin aljihuna ba zan iya ba saboda ni ba mai karfi ba ce sai na faɗaɗa abin muka je muka yi rajista da sunayen ma'aikatan mu duk gasu nan kai ma kana cikin trustees din na cikin ƙungiyar foundation yanzu ya karfi alhamdulillah ba abin da ba mai mun gina mutane da yawa gidaje bayan gina gidaje mun yi wa mata da yawa kayan ɗaki mun musu aure mun kai jama'a asibiti an kula da su masu fili da irin abubuwa mu ne abinci ko muna shiga ƙauyuka duka muna da hotunan mu raba duka ƙauyen da muka san muna raban abinci shinkafa taliya kayan sawa kayan sallar yara layya muna yanka shanu kamar guda uku duk mutum ɗaya gida 60 da sallah karama muna ɗiba mata 100 maza 100 wayannan a ɗinka musu yaji duka ko shaddoji a raba musu mata a basu a tamfofi da azumi muna raba abinci muna bada zakka masu zakka ma duk muna kira duk wanda zai bayar idan ya kawo za mu tara mata iyayen marayu mu ba su mu ɗauka a hoto duk wanda ya bamu abu sai mu nuna masa cewa gashi mun sauke nauyi tunda amana ce to cibiya ma tana nan wace ce babbar kawaki a marubuta ina da aminai na kata'i ina da masoya ina da abu ani ba da matsala da marubuta dukkan cikin su baran ma a mata sai mace ɗaya da ne wahalarci sai mun butulci kuma kaka tambaye ni sunanta amma irin su Sadiya Garba ya kasai su Bilkisu Yusuf Ali sa'a kamshi duka dai ga kuma oganiya shugaban mutum mace mutum Rahama Abdulmajid da sauransu ai mu tub da taya muke da duka yan mace mutum ma wanda ban faɗe su ba ni da aminai na ne ɗan uwa ne sai bai ne shi ɗan juna ne domin in dai ɗaya samu matsala gaba ɗaya ta mace kan mu a haɗe yake ba mu da matsala fi so ai ni ka san tsohuwar taka ba sai na faɗa ba ni dai ba na cin shinkafa saboda yanayin larura ina son shinkafa amma basmati nake ci sannan kuma ina cin nama amma ba na cin naman kasuwa kuma ina cin sa akai-akai ina cin naman kaza da na ragon ma ban fiye cin sa da yawa ba wani sako yake da shi ga makarantanki masoyanki to makaranta na ina tare da ku kuma ina gode da kauna kuma ne muku albishir ku kare min addu'a dai aljihu ya kuma yin nauyi lafiya ta tabbata ina nan zan muku blog wanda ya amsa sunansa na online ba irin wanda kuka sani ba
ke kadai zaki shiga ki karkashe ki karanta, kuma littafi da tambaya ke wani abu ke so in koya miki zan miki training na zaman aure, zan miki training na amare duka a ciki, kuma ga littafai a gefe ki karanta, wanda kuma ke kadai za ki kare da shi sai wanda ya rijista ko kuma sai wanda ya shiga zai amfani da datarsa. Ne muku fatan alheri gaba daya, ne muku fatan alheri, ne wa kowa da masoyan da marubutan da kuma makarantar, ne muku fatan alheri. Wassalamu alaikum. To masha Allah, ki sallama da masu kallon mu. Alhamdulillah, na gode kwarai da wannan dama da aka bani a wannan kamfani mai albarka. Na gode kwarai da shugaban kamfanin Zainab mai agogo da kuma da suka gayyato ni. Ne muku fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ce Umma Suleiman Sha'abi yan awaki wanda aka fi sani da Aunty Baby. Masu kallon mu duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fagen taurari na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya iso gari, ni da shirya na gabatar Zubairu yan Balannaji nake cewa wassalamu alaikum.